kai mana tsokaci akan abin da yake wajibi na aikin hajji. So akwai bukatar mutane masu sauraro su ji daga gare ka falalan shi wannan aiki na hajji. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Dan uwa Malam Usman Aliyu, Na'am. wancan darasi yayi bayani akan falalan aikin haji. Na'am. Ƙarin bayani game da abin da ya shafi falalan aikin haji. Na'am. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta mana wannan aiki mai albarka akan mu ba, sai don alkhairan da yake tattare da shi. A wancan darasi malam ya ambata cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya yi aikin hajji nagartacce kubutacce to sakamakonsa shine aljanna. Gaskiya ne, inda wannan shine kadai sakamakon aikin hajji to aida aikin hajji ya yi riga ya yi wando wa bayi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra. Annabi ya ce ku dinga bibiyan bayan aikin hajji da umra. Idan kun samu hali kun yi aikin hajji, annabi ya ce kuka samu dama kuma ku je ku yi umra. Idan kun samu hali kuka je kuka yi umra, annabi ya ce kuka samu hali kuma ku je ku yi aikin hajji. Fa innahuma yanfiyanil faqra wadh-dhunub. Annabi ya ce da aikin hajji da umra suna kore fatara da talauci da kuma zunubai daga jikin bayi, kama yanfil kiru khabasal hadid wa dhahabi wal fidda, kamar yadda zuga-zugi yake gusar da dottin bakin karfe da zinari da azurfa. Yadda za a dauki karfe a sa a wuta, idan aka mai zuga-zugi ya sha wuta, kaga yana sabulewa yana zubewa. Annabi ya ce haka aikin hajji da umra suke kankare fatara da talauci da kuma sabon Allah a jikin bayi. Wannan na daga cikin falalar da aikin hajji yake dauke da shi. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummu. Annabi ya ce duk wanda ya je aikin hajji walam yarfus, bai yi rafasu ba, bai sadu da iyalinsa ba, walam yarfus, bai yi batsa ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ba, raja aka yau mai waladatu ummuhu, zai dawo cikin iyalansa ne kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga ba zunubi tattare da shi. Ɗaya daga cikin alkhairai na aikin hajji kubutacce shine mutum yakan fita daga cikin zunubansa baki ɗaya. Lokacin da Amr ibn As ya zo zai musulunta, sai ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce na zo ne in musulunta in yi maka mubaya'a, ka miƙo hannunka. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shimfiɗa hannayensa masu albarka. Amr ibn As har ya kai hannu sai kuma ya noke ya janye hannunsa. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi me ya faru? Ya ce mishi ina so in musulunta, amma akwai sharaɗin da nake so na sa kafin musuluncin nawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi me sharaɗinka? Ya ce mishi sharaɗi na shine in na musulunta duk laifin da yake kaina da sabon Allah, Allah zai yafe mini. Sai annabi ya ce mishi haba Amr, amma alimta annal islama ya hadimu makana qabla. Ya ce ashe dama baka sani ba musulunci yana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinsa. Idan mutum ya musulunta, duk wani sabon Allah da ya yi wadda yake tsakaninsa da Allah yana karban kalma, duk waɗannan sabon Allah ya goge su. Saboda daman bai yi kalmar ba ne? Bai kalmar ba ne. Yana musulunta, duk sabon Allah da ya yi a baya an goge su. Sai annabi ya ce wa annal hijirata ta hadimu ma kana qablaha, haka kuma hijira tana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinta. Lokacin da aka farlanta wa musulmai yin hijira, to mutum na hijira, to duk laifin da ya aikata ya rushe. Sai annabi ya ce mishi wa annal hajja ya hadimu ma kana qablahu, haka aikin haji
yana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinsa. Daga lokacin da Allah ya ba mutum dama ya je ya sauki wannan farali, to kuma duk laifin da ya yi kafin wannan aikin hajjin an rushe shi, an goge shi. Saboda haka falalan aikin haji yana da yawa sosai, alkhairai ne da yake tattare da aikin haji. Malam, mafi girman abin da zaka lura da shi shine ka duba ayyuka da yawa da Allah ya shar'anta wa bayi na da'a. Idan alkur'ani mutum ya karanta, lada za a bashi, kowane harafi lada 10. Idan mutum ya yi biyayya ma iyayensa, lada za a bashi. In mutum ya yi abu kaza, lada za a bashi. Aikin haji shine in mutum ya yi shi da kyau, shi to ba lada za a ce a rubuta mishi ba, aljanna za a bashi. To kaga ko ba komai, yadda malam ya ambata a wancan darasi, lallai aikin haji falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora a kansa ba